ƙaunar ta nake zariya da muharacin shana. Aiki ne kamar Yake kana ganin kana ya kwashe bulon ga yau. to ai ni ma shine ne gani ka san Alhaji Binji Batsolo ne bai san bai kuɗi. To ni ma haka ne gani. Da kuɗin jiya ma bai cika mana ba. Shin nawa ma ne ba mu Dubu da ɗari biyu. ka shadda kenan. Kowa sura 300. Kuma ga na yawa ana daɗawa. amma har yanzu ba a kawo kuɗin ba kula a ce an kai nan na samu aikata ma na dace da yake ma'aikata ba su da uzuri komai dai uzurin ka suke ba su da notice ko na kaɗan ba su ba mutum wallahi to haka Allah ya haɗa da su ba su to a zai da su tunda iska ne na ba tsogarin su sai an jima Allah ya samu sake haɗu sai mun haɗu majalisa Assalamu alaikum. Alhaji an wuce ke. Allah ya yarda. Alhaji na je kana bacin. Ba magana bacin kuɗi ba. A'a shan Alhaji. Shin ka tsaya shin kai ba magana tana akai ba shin yanzu abin da nake so in gane shin kana ganin bulan gana kasuwa gare ka zama yanzu. Wa aikin da ake so a yi ujanci yanzu. Ba kwasuwa abba ya ba kai Alhaji. To me matsalar? Kasancewa jiya ma mun yi aiki ka ba mu 1,500 za ka ba mu amma ka ɗauki jikka shida ka ba mu. Shi an matsalar ka kai ko ala kulli halin bakar gode Allah. To in ba da gode mai ina tawaye ma Ni ana yi ba godiya Allah. Alhaji ba ka yi fa sai da riba. Amma kuma ba ku yi kiri. Ka ga wa kaje mu haɗa mu. Ya kai. To yayi Amma kana tabbacin da akwai shi. lahiya lume walla. Shikenan ba matsala. Kai ne kawo a mallama ne yake. A yau ruwan yau koko. Akai ko. Bura kan ana buƙatar To ruwa. ma yawa nawa za a yau. Ka dai iya kayanka lissahi dai kuma shi za a yi. Amma kuma ka san shi wanda aka yi da shi ya kamata ka dan samu sassauci da za ka yi. To ya kai da bisa ga wanda ne kai kullum. Kai dakata in na kwashe balon ga ina ni ma ina rika ma in ka gaji. Amma sai dai kuɗin maka tunani. Akwai kuɗi ƙasa. Kuɗin ku. To a kai mu. Ni da ku dai. Ni da aiki. Ya ba aikin ba. Ni nan kwata-kwata na gaji da aikin ya. Kai aikin ne ba riba gare ba. Dan je mu tsoro da haya gani ne ya ce suna ne ko shi bai cin kuɗi. Kana ya ce su mata. Ya haso ya ba mata. Kuma ko da yaushe. Ko da yaushe ganar riga guda. To kuma ba in kuma ka zanna to ni za ka. Hello. Allah shi taimaki Alhaji. Hello. Alhaji ni abin ga da ka bani Alhaji ba garin ga gaba ɗaya don masu kuɗi na kai ba ma shi ba na yawo har na gaji na kai ma gida na kai yawon ga Alhaji. Ni dai kuɗin ga wallahi ne raga miliyan 20 babu talaka ni ban san wanda za a ba kuɗin ga. Abinda a shawara ta Alhaji tun da dai babu talakawa garin ga babu dai talakawa tun da gani na har gida na shiga. Har gida na shiga. Kuɗin ga ban samu wanda zan ba su miliyan 20 ɗin gani abin da a shawara ta kawai kuɗin ga bari a cinna musu wata Alhaji tunda don masu kuɗi na Haji wani makareci. don masu wallahi Hello. don masu kuɗi na Kai wallahi ba a ni ta ya zan yi ai kai. Wala kano. to dai Hello. In gaskiya ne ni a bani rikon jika ba kamata da jika. assalamu alaikum malamai gaskiya mun ji daɗin ku Haka ne gida. Ya kai. Sai mu ne miliyan 20 wai zai kunna masa wuta. hukun ma wakaci ne ba sani ba ana wanka ne an ka gidan wanka ba gani wai ma fa ce Allah ne zaki ba gani ko ba ce kun gani yanzu da ba komi jika ɗaya ce ni. wannan ya su ma ce أستغفر الله Jam Fami Comedian. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله